Assalamu alaikum jama'an mutanen Nijar. Da fatan kowa da kowa yana lahiya. To ni wani abu yake ba ni mamaki dangance da siyasar kasar Nijar. A lokacin da duk 'yan siyasar ga suke ta ruwa suna ta gudu neman farti, neman matsayi a cikin gwamnati. Partin BNP da akal kasa yana nan yana mobilizan militankin shi sun fara aiki su tun yanzu shi ne nuna kishin ƙasa suke yi. Wane kwanakin bayan na shi labarin an ce toro da sun haka biro komin nan ya mai nan sun haka biro karma sun haka biro tanut sun haka biro nan komin nan ya mai komin kat na shi labarin shi ma suna son su haka biro su tada bironsu na communicate. Kuma ina jin wasu audio suna yawo na cotization da mutanen su suke yi. To kun gani tsakani da Allah ne a tunani na sai in ga wannan shine akishi na ƙasa. Shine kishi na ƙasa. Tunda cikin duk partukan ga da suka goya ma shugaban ƙasa suka goya ma shugaban ƙasa Bazum Muhammad baya ni sai in ga akal ƙasa ita take partin da suka goya mishi tsakani da Allah. Tunda habisa yau ni dai a matsayina na ɗan ƙasa na Niger ban shi ba ga wani ko gare su sun tafi neman wani suna su ga abin da suke so a musu ko kuma suna neman matsayuka suna waiwayar su militankin su suke waiwayar 'yan ƙasa suke suna gyara za siyasa su ta 2020. To jama'a haba 'yan ƙasa ni dai ina ganin in dai kana kishin ƙasar Nijar to gaskiya kaga alasa itinikarkin nan partin nan na PNP dai akal ƙasa to parti ne da yake da avenir yake da kishi na ƙasa. Tunda mu a lokacin da ya zamana adawa a nan Nishar muna da labarin ya yi adawa shi ne ya gwada adawa shi a lokacin yake yake 'yan siyasa da ke magana da sunan adawa kake shi kamar shi ke shugaban adawa a lokacin. Tarihi ya gwada mana shi. Yanzu kuma lokacin da ya goya ma Bazum Muhammad shugaban ƙasar Nishar baya kuma shi ne yake partin da muka ga shi bai mai da hankali da abun da zai samu ba. Har yanzu bamuji yana suna mai da hankali ga su da 'yan partin su ga abun da suke da bukata ga gwamnati gashi suna ta gudanar neman matsayi. Shi ke na horko da ya goya ma Bazum baya. Shi kuma ke na harko yanzu da ya fara aiki na siyasa. Aiki na siyasa na parti. Activity na partin shi ne na harko da ya fara shi. Ka 'yan Nijar, ku yi makan ku ƙiyamul laili. Ka 'yan Nijar, ku diba abin da gaba za ta bamu. Ƙasar ga tamu ce. Dole sai mun kama mu kama ma waɗanda suke kishin ƙasa. Allah ya gwada muna shugaban ƙasa Bazum a yanzu a nan cikin wannan ƙasa tamu da babu ɗan adawa ga Bazum. Tunda kowa abinda suke 'yan adawa ma suke tsammani gare shi kowa ya yaba kowa ya bi Bazum sai Bazum kowa ya bi Bazum kowa ya bi Bazum duk abinda mutane suke tsammani suke zato gare shi abubuwa ga sun canza. Matasa an sa su cikin gwamnati, al'amurka ayyuka an yi, abubuwan da kuke ta koke-koke an muku, wanda kuka so a bari an bari. To Allah ya kama mishi, Allah ya sa ya yi da mulkin shi lahiya, kuma Allah ya ba mu shugaban ƙasa irin shi. Allah ya sa in ya tahi akal ƙasa ta taho ta rike ƙasar Nijar. To jama'a assalamu alaikum.